Jabura uban ga talaka a renan muku a yau. Jiba min shinkawa ga. Yanzu ga shinkawa ta gida ta ko ɗan waje ta. Jiba min fulawa. Ka bura uba jibi shinkawa tuwo. Bura uba da wani kila ma cincin ne na ƙasar waje. Ka diba ka ga gaya. Bura uba gara da an ka kawo ta matar ɗan shugaban ƙasa. Ka bura uba jiba olga. Jiba mai da an ka hana shigowa da shi. Shagun talaka. Ku da ka cewa jibura uba geopic milik kawo bura uba ga an ce ku he kun sha jami'a to ga wanda za su shan jami'an nan wallahi tallahi duka shinkafa turai ta an ka kawo kuka kuna nan kuna waya kuna sai baba shi ko baba shi na cewa ku sanyo a cikin pesa bank bura uba to ni gida na rance da Allah ba mu ga yadda daɗin aljanna yake wallahi ko aljanna aka ba mutum ga wallahi wannan Allah ya gama mai kulu Allah ka ba mu albarkacin annabi Wuro, jabura ubanka, jibi gidan alfarma, gidan ɗanɗan shugaban ƙasa na kuka talaka, ‘yan gudun hijira kuna kwana cikin firamare, ruwa na kashe, la ilaha illallah, Allah ka tuwon mana, Allah ka saka muna,